Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, mutanen Bangudu suka ce duk daɗin inuwar gemu ai bata kai ga makogaro ba. Su suka san zanna, suka san wane ne zanna, sannan zanna nasu. Suka ce su ma ga nasu kiraye-kiraye da za su yi mutanen garin Bangudu. To kuma ga saƙonku daga garin Sanki. Suka ce su ma suna tare da zanna 100 bisa 100, 1000 bisa 1000 saboda zanna suka ce ɗansu ne, yayansu ne, wasu suka ce ƙanansu ne. To da haka Abdulmalik Zanna muna kira gare ka domin da muryar matasan wannan yanki muke kira. Suka ce suna da mazaɓa ƙwara 288 duk da yankin ka ne ka sani ba sai an ƙara jaddada. Suka ce amma a faɗa maka su ma a yankin su suna da mazaɓa ƙwara 22. Don haka su babu abun da suka ci illa Allah ya saka da alkhairi kuma ya sanya alkhairi da irin alkhairan da suke zuwa daga wurare daban-daban daga hannunka. Don haka wassalam, ba sai mun takaita.